So, assalamu alaikum, ga yadda za mu nuna yadda mutum zai yi log in na cikin Binance cikin sauƙi. Idan ka shigo profile, sai ka zo more option, sai ka zo nan wajen gift and campaign, sai ka zo ka zaga line ɗin. Idan ya kawo maka nan wajen, sai ka zo nan wajen ana start ladin, sai ka danna wannan aron ƙaramin ka wuce wajen, sai ka danna start quiz, sai ka zo ka amsa tambayoyin. Sharp sharp yana nuna green in ka ci daidai kenan. So na ga yadda abin yake ko sauri, sai ka yi sauri, kuna gani yadda abin yake ko ba sauri da za ka yi ka tabbatar kana sa amsan daidai ba. So kuna kula da saman nan an sa daidai yana abin nan. So are you saying we are going correctly? So are you saying this? So in ka gama haka za ka yi. Akwai amsa a cikin wannan group yadda muka sake, to shi ke da ka wuce sai ka zo nan. Sai ka danna reward history, yana processing zuwa gobe, 40 hours, 48 hours zai kawo maka reward. Shi ke da ka wuce.